matan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Hakika annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama yana da ƴaƴa, yana da mata, yana da ƴan uwa, yana da dangi, yana da abokai. Duka waɗannan kuma sun samu daraja ne sakamakon manzon Allah din sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Adadin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ibn Abdul Barri a cikin littafin sa mai girma Al-Isti'ab fi ma'rifatil ashab cikin juz'i na 1 shafi na 34 ya kawo bayani cewa adadin matan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama waɗanda aka yi ittifaki aka yadda su ne matansa adadin su 11 ne. 6 daga ciki Qurayshawa ne, 4 daga ciki sun fito daga cikin sauran Larabawa, ɗaya kuma tag daga cikin su daga kabilan Banu Isra'ila ta fito. Wato waɗanda suke Qurayshawa tsantsa waɗanda kenan suka haɗu da shi a cikin zuriyan Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da kuma zuriyan Adnan, akwai Khadija binti Khuwailid, akwai Saudatu bintu Zam'a, akwai Ummu Salama bintu Umayya, akwai Aisha bintu Abi Bakar, akwai Hafsa bintu Umar, akwai Ummu Habiba bintu Abi Sufyan. Waɗannan su shida dukkan su Qurayshawa ne. Sannan wanda suka fito daga ragowar Larabawa akwai Zainab binta Jahash, akwai Maimuna bintul Harith, akwai Zainab bintu Khuzaima, akwai Juwairiya bintul Harith. Waɗannan su kuma daga sauran Larabawa suka fito. Sannan sai Safiya bintu Huyayyi wacce ta fito daga wato zuriyan Banu Isra'il, kuma an ce nasabarta yana tikewa zuwa ga gidan Annabi Harun dan uwan Annabi Musa. Don haka dukkan su suna cikin zuriyan wato Annabi Yaqub kenan wanda shi ake kira Isra'ila. Akwai kuma sadaka guda biyu, akwai Raihanatu, akwai Mariyatul Qibtiyya. Mata farko da manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya aura ita ce Khadija. Wacce ya fara aure ita ce Khadija bintu Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay bin Kilab. Mijinta na farko ana kiransa Atiqu bin Abid, domin ta taba yin aure har sau biyu kafin manzo Allah ya aure ta, kuma ta haifi ƴaƴa 4. Mijinta na biyu shine Abu Hala, wanda sunansa Hindu bin Zurara bin Bannash. Sannan ta haifi ƴaƴa guda 4 kafin ta auri manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin su akwai Hindu, akwai Al-Haris, akwai Zainab, akwai Abdullah. Wannan ƴaƴanta ne kafin zuwan ma musulunci. Shi wannan Hindu din cikin ƴaƴan wato Khadija har ya ji yakin Uhud ma, ya zauna a Basra. Shi kuma Haris din ɗaya daga cikin kafirai ya kashe shi a wani guri da ake Rukunul Yamani jikin Ka'aba, wanda wannan yana cikin Jawami'us Sira na Ibn Hazm. Kuma ta haifi Zainab, ta haifa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum da Fatima da Al-Qasim da Abdullah. Wato ta haifa wa manzon Allah ƴaƴa 6. Kuma tana da darajoji, wanda cikin darajojinta shine Allah ya aiko a gaishe ta. A cikin wato Zadul Ma'ad Ibn Qayyim yace ba taba samun labarin wata mata a tarihi wacce Allah ya aiko a gaishe ta ba sai Khadija. Ta zauna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shekara 25, kuma lokacin ita kadai ce. Lokacin tana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama bai aure ba. Ta zauna da shi kafin zuwa musulunci shekara 15, bayan kuma an aiko shi manzo shekara 10. Wannan shi hada shekara 25. A lokacin ita kadai ce matarsa. Kuma an yi sabani akan shekarun lokacin da ya aure ta, tana shekara nawa. Wasu sun ce tana shekara 40, wasu sun ce tana 28, wasu sun ce tana 25. Duk da yake malamai sun rushe ruwayan 40 don suna ga shekara 40 wato bata inganta ba. Ruwaya da ta inganta ko dai 28 din ko 25. Duk da yake ya fi shahara a bakin mu tun muna Islamiya, an fi koya mana shekara 40 din, amma wanda ya bincike ya bi littafan hadisi da tarihi manya-manya waɗanda ake rawaito maganganun daga ciki, zai ga cewa waɗannan ruwayoyin na 28 ko 25 su malamai suka fi wato rinjayewa ta bangaren isnadi kenan. Sannan mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta biyu tace Sauda bintu Zam'ata, wanda ita ma ta taba yin aure, wanda ta aura mijinta na farko sunansa Sakaranu bin Amr bin Abdishams. Kuma bayan rasuwarsa sun dawo daga hijiran Habasha, iyayenta duk ba musulmi a lokacin. Sai wata sahabiya ana kiranta Khawlatu bintu Hakim ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin ana cikin wato jin zafin rasuwan wato Nana Khadija. Tace masa akwai wata baiwa Allah da ta musulunta, ta yi imani da kai, yanzu ba ta da kowa a duniya. Yan uwanta ba su musulunta ba, in ta koma gida za su wulakanta ta. Da haka ina ga ko aurenta za ka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura ita wannan sahabiya Khawlatu bintu Hakim, ta je ta nema masa auren ita wato Saudatu, wanda ta zama mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta biyu bayan Khadija. Sannan ita dai Khawlatu din kamar da yazo a cikin siyar min a'lamun nubala, ta je kuma ta nema masa auren wato Aisha bintu Abi Bakar,
lokacin ita ce kadai ma budurwa a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya aura, ragowar duk sun taba yin aure. Sai kuma wanda ta rasu a shekara ta 58 bayan hijira, ita na wato Aisha kenan, ta zauna da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 10, ya rasu lokacin tana shekara 18. Sai Hafsa ya sayyidina Umar, ita ce matarsa ta 4, wanda ita ma wato ta yi aure, ta auri wani da ake kiransa Hunaisu bin Huzafa as-Sahami, wanda ya rasu wato ainihin bayan an ji masa rauni a yakin wato Badar ko Uhud. To daga nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta bayan ta fita daga takaba, kuma ta rasu shekara 45 bayan hijira. Sai mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta gane Zainab bint Khuzaimah bin Haris bin Abdullah bin Amr bin Abdullah, wanda ita ma ta yi aure. Mijinta na farko sunansa Ubaidatu bin Haris bin Abdul Muttalib, wanda shi ma ya shahada bayan rauni da aka ji masa a yakin Badar. Bayan ta gama takaba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Wato duk auren na tausayi ne da mutunta su matan da kuma darajta su, saboda mafi yawan su wato sun taba yin aure wata sau biyu, wata shekarunta ma kai 50, wata 40, duk dai wato in ka kula mutuntawa ne da darajtawa da kuma tsare mutuncin su da mutunta su matan. Domin a lokacin yace ɗaya daga cikin sahabbai zai aura, wata kila zai ji nauyi, in an ce ta koma danginta kuma ba musulmai bane za su wulakanta ta, to sai Annabi ya darajta ta sai ya aure ta. Daga nan sai Ummu Salama, wanda sunanta Hindu bintu Umayya, dangananta yana tikiwa zuwa ga Ka'ab bin Lu'ay, ta rasu a shekara ta 59 bayan hijira. Mijinta na farko Abu Salama yana cikin manyan sahabbai wanda suka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ma wato ya rasu sakamakon jin rauni da ya a yakin Uhud, kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama ya aure ta. Daga nan sai Zainab bintu Jahash, wanda mijinta na farko Zaid bin Harisa, kuma ita ce ta fara rasuwa bayan Khadija a cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda dama matansa biyu ne suka rasu yana da rai, ragowar guda 9 duk sun rasu ne a bayansa. Sai Juwairiya bintul Haris bin Abi Dirar, wanda mijinta na farko sunansa Abdullah bin Jahal al-Asadi, wanda ita kuma ta rasu shekara ta 56 bayan hijira. Sai Ummu Habiba, wanda sunanta Ramlatu ko ko an ce sunanta Hindu, ita ce yar Abu Sufyan sarkin Makka, wanda mijinta na farko sunansa Ubaidillah bin Jahash, kuma ta rasu shekara ta 44 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Safiya bintu Huyay bin Akhtab daga cikin kabilan Banu Nadir, wanda ita ce muka ce ta fito daga dangin Banu Isra'ila. Haɗe daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ta taɓa mata gori, tace ita ba Yahudiya ce, sai ta kama kuka. Annabi ya fito ya ce ai ke ba Yahudiya bace, ke jinin Annabi Yaqub ce, kin fito daga jinin Annabi yanzu gashi kuma kin aure Annabi. Saboda haka sai ta yi murmushi ta yi dariya. Mijinta na farko sunansa Kinanatu bin Abi Huqayq. Sannan sai mata Annabi ta ƙarshe da ya aura ita ce Maimuna bintul Haris, wanda mijinta na farko sunansa Rahmu bin Abdul Uzza, ta rasu a shekara ta 51 bayan hijira. Waɗannan su ne matan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, wanda ya aure 3 a Makka, wato da Khadija da Aisha da Sauda, ragowar kuma diya aure su ne a wato Madina. Kuma mun ji cewa 2 ne kawai suka rasu kafin sa, ko da a cikin tarihi za a tambayi mutum, mata 2 ne suka rasu kafin Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin matansa, akwai Zainab bintu Jahash, akwai kuma Khadija. Su 2 ne kawai suka rasu, da aka duk ragowar su rasu ne bayan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. To ko mu faɗa ba dai an san gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama makaranta ce, guri ne na koyar da amana da adalci, kuma zaman Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalinsa ya isa darasi ga kowa. Annabi yana musu girki, yana musu shara, yana shiga harkokin gida, wanda mu yanzu maza ba ma yi, in ma za ka yi sai a ce matar ta shanye ka ko ta ma asiri. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan zauna da su ya hira, suna farin ciki da shigowarsa, suna farin ciki da zuwansa, kuma ya mai da su makaranta. Ta nan ake karantar da ilimi, ake karantar da rayuwa, ake karantar da darasi. Kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa yin saki ba sai so ɗaya tak.